Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labarai da ɗumi-ɗuminsu da suke fitowa daga yankin jihar Zamfara yamma maso arewacin Najeriya sun bayyana cewa 'yan fashin daji sun kashe wani babban basarake mai kima. Kafin mu tsunduma cikin gundarin rahoton, muna roƙonka da idan wannan shine farkon kawo ziyara wannan tasha mai tarin albarka da ka yi subscribing ɗin tashar kamar haka, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka kawo muku sabon rahoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan fashin daji sun kashe hakimin 'yan kudu wato Alhaji Hamza Abdullahi Kogo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ranar 10 ga watan Disamba na wannan shekara da muke ciki ta 2022, wato ranar Asabar kenan, wato ranar Juma'a da ta wuce kenan, 'yan fashin daji sun kai wani mummunan hari garin 'yan kudu, mahaifar kasurgumin ɗan bindigan nan da masarautar Dandoto ta naɗa wa sarauta wato Adamu Aleru. 'Yan bindiga sun kai hari sun kashe hakimin garin wato Alhaji Hamza Abdullahi Kogo. Mazauna yankin dai sun ce su dai tun farkon fara wannan matsala ba su taɓa ganin irin haka ba, ba a taɓa kai musu wani farmaki ba, ko da na wucin gadi ne, sai gashi kwatsam sun wayi gari da wannan mummunan al'amari da ya faru wanda ya sanadiyar suka rasa jagoransu wato Alhaji Hamza Abdullahi Kogo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai duniyan nan ina za ta da mu ne ya kamata mu ne in banda addu'a. Al'umma ina mai tunashe ku da makoma ga Allah, wai domin kuwa wayannan abubuwa kullum ƙara ta'azzara suke yi. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a comment section, sannan kuma muna roƙonku da ku yi mana like ɗin wannan bidiyo kuma ku yi subscribing ɗin wannan tasha, domin wannan tasha sabuwar tasha ce kuma tana buƙatar wannan subscribing da muke ta faɗa ku dan Allah dan Annabi ku daure ku yi subscribing kamar haka.